Baby. Ya aiki. Kalau wallahi. Ya gari ya kwana kowa. Kalau. Kin san tun kwanakin baya akwai abubuwan da nake so na faɗa miki su akan soyayyar mu domin ki ringa min su ni ma in dinga jin daɗi. Dan kiss din nan da turare. Ne ma wannan. Ba ki abin. Shi kake so. Shi nake so. Da Allah ya mun yanzu. Oyo. Haka ake jin daɗi na wani. Ayo. No. Baby, ai wannan bala'i kika yi min. Ba bala'i ba. Baby, sai an jima. Aiwa kanka. Wallahi sai an jima ba za ki kare min ba.